Me kake juyowa me za a yi ma ko an fa Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da magana Muhammadu Umar Mati. AKA Kamci Smart. AKA ina da mata da rakta AKA haram da mutum. daraktan binta siga darakta binta siga ga nani nan nani small sadaki small sadaki Haram da tuni suna ran sadikai. Tare da AKA ina da mata. tare da sadaki Ina. kullum ka kyaɗa ne ka kyaɗa minti na duk dora su nan wallahi kuma kalla za a ci zai ne ka fara na rinci da na kuma yi dora ma Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Muna ba wasu wanda shirin na wanda albarka harama kudi akan cewa ranar Lahadi 22 ga wata za mu kawo me zan gyara ta shirin mai suna haram da sassanin tun a gaba bidiyo ta shafin suna awa ran monday ne ina da mata sai da dama kai kyamara maka goma jari da kyamara maka baki ga alhaji kaulana malami sun bayan muhammadu abdullahi ga alhaji kawu ya kamata ce